Kun ga abin da shari'ar musulunci ta ɗauka ko? Wannan ranar ita ce rana ta farko da miji da amarya da ango za su iya kaɗaita a ɗaki ɗaya su biyu. Kuma ita ce rana ta farko da duk abin da zai faru tsakaninsu zai fara faruwa. In irin wannan kaɗaita su biyu ta taɓa faruwa kafin sai aure, ba an samu matsala. Irin abin da ake ji da darajar da ake samu da matsayin da ake samu a rana a tare wannan ba za su same ta ba. Saboda ko shauƙin ma babu. Kun tuna dai naman naira 20 da naman naira 50, 500 da naman 1000 ko? To ba zai samu shauƙin ba. Amma idan hakanan ya ƙosa ma ya ga hannunta haka, bai taɓa ganin hannunta ba, kila shekara biyu yana neman aure bai taɓa ganin hannunta nan haka ba. Kana ganin ranar tare wannan, ai akwai ɗan ƙaramin mahaukaci kila ya zama ɗan ƙaramin mahaukaci. Mana haka ne ko ba haka bane? To haka ake so ita ma yarinya ta zama ta kiyaye kanta tana jiran wannan daren tare wannan. A kiyaye, a tsaya, a jira wannan daren. Kai ka jira wannan daren, ita ma ta jira wannan daren. Shi yasa mala yace wa uridu fi hadha al-fasl, ina so a wannan fasalin an ada'a in miƙa baina yadai zaujai, in miƙa ma ma'aurata guda biyu in ba su manhajar ladhi wada'a al-islam, irin hanyar da musulunci ya tsara fi adabi zifaf na dubban tarewa, yanda za ka tare a ranar tarewarka, hatta ya kuma kullum minhuma ala tatbiqihi, dan in ya gaya maka haka kai da amarya, dukkan ku da amaryar da ango sai su ɗabbaka wannan abin, watan fidihi su zartar da wannan hanyar da musulunci ya tsara. Fa idza fa'ala zalika, in suka aikata haka, kanat sa'atul urs, wannan lokacin na tarewa na angwanci, wa lailataz zifaf, daren tare wannan zai zama ala nahwil ladhi yurdi Allah subhanahu wa ta'ala, zai zama irin wanda zai yardar da Allah mai tsarki da ɗaukaka. Wa ala manhajil islam, zai zama akan tsarin da wa ala manhajil ladhi rasamahu islam, zai zama akan tsarin da musulunci ya tsara. Wal manhaj, ita wannan hanyar da musulunci ya tsara, yurakkizu alal amraini asasiyaini, an gina ta akan al'amura ne guda biyu ginshiƙai. Na farko al'adabul urs, ladubba na bikin ceremony din, celebration din. Ai in an daura aure ana biki ko ha akai amarya ko, bayan an yi biki an kai amarya sannan sai kuma akwai tarewa. To shine asalin guda biyu. Na farko shine bikin urs ɗin, bikin angwancin ɗin. Sannan kuma na biyu adabul hulwa bil urs, ladubban da idan ka shiga ɗaki tare da amarya, kila aka gama sayan baki, ko ko 'yan rakiya ango suka raka ango, 'yan matan amarya suka tafi gidan suka bar gidan.